na shirya. A'a, koya mu. Sunana Zainab Baba Aliyu. Yau gani a cikin shirin Canki Baiti. Ko zan canka daidai? Mu je. Canki Baiti. Waje? Aurenka shine burina, lissafina. Aurenka shine burina, lissafina. Oh my God! Wow! Sauran ƙawaye ne musu gwaya. To bari mu gani, waye wannan waƙar? Kyakkyawa daɗin waye. Marmarinka nake kamar talgen shinkafa, wane ne? Gaskiya ina jin waka amma ban san waye wakan ba. Hey Chineke, what type of nonsense is this? Suran wakan? Ban san shi ba, ban san sunan wakan ba. Are you not ashamed of yourself? Are you not embarrassed? This is really embarrassing. Aurenka shine burina, lissafina. Dillin. Okay. Dillin. Haka. Girmanki a raina ya wuce in yi misali mai kyau da idanu. Girmanki a raina ya wuce in yi misali mai kyau da idanu. Sai in kin sa kwalli ko? Auta MG boy. Sunan shi. Daga ke na kulle kofa. Hey! Hold it. Soyayya ko? So ko kauna ne? So, ina ga so. Final answer ya. Yes, final answer. So ko? Menene sunan to? Girman kya zuciya ya wuce in yi misali. Oh, is na shiga so, na zaci sunan waƙan so. Okay. Ha, another one. Na ji na gani zan baki lokaci na tunda kika nuna ƙauna dare da rana. Na ji na gani zan baki lokaci na tunda kika nuna ƙauna dare da rana. Ke nake gani. Oh my God! Wow! Na san waka, sunan wakan ke nake gani. Ba auta ba. Auta ko? Auta waziri ko? Auta waziri. Shi ne Allah auta waziri sunan shi. Auta waziri sunan shi. Babara ne Allah babara ne bai bada sata Hausa ba. To wannan kuma a sannu jiki yana ta nuna ƙaunarki da halinki, tunaninki da begenki. Ban san wannan ba. Umar M. Sharif? Final answer. Ni sunayensu ne ban sani ba, amma dai na san waƙoƙin. Sanin jiki. Umar M. Sharif ka bada ansa mana. Ka zo ka bada ansa. Ya sunan waƙar Umar M. Sharif, ka gaya min. Gaskiya ban sani ba, amma dai Umar M. Sharif ne waƙan. A sanya jiki yana ta nuna ƙaunar ki da halin ki tunanin ki da bege ki. Sorry Sadiq Saleh. La ilaha illallah. Duk ban kawo ba. Okay, ni a side abin ya motsa ban san wani lines daban da wannan ba. Shi na furƙiya. Na shirya. Gani.
ke nake gani auta waziri. Zuciya Aliya, ina ƙaunar Aliya, na kewaya na san Aliya su da waƙa. Na feel it. I don't haka ko? To shi kenan. I don't feel that one. Mafarki. Mafarkin so, mafarki. Na yi mafarki, na yi feel it. Na accept it. Na accept it. La ila haka ne fa. Na kasa constructing waƙan ne. Rayuwata ke ce rayuwata ba cutarwa ba cutuwa. To, Umar M. Sharif. Rayuwata sunan waƙan ma. Mairo. Allah Mairo. Mairo. Auta waziri yayi waƙan Mairo. Amma ne na faɗa ai. Yawwa auta waziri. Ba fa kai 10 seconds ba na kirga kwakwalwata. Gaskiya ina tunanin na san waƙoƙi sai yanzu na gane ashe da yawa ban san sunan waƙoƙin ba. Amma dai na san su saboda ina yawan jin waƙoƙi haka na san. Ina ɗan ayyuka akan waƙoƙi sosai. So amma dai na yi mamaki da a ce ban san sunayen waƙa. Na zaci ma zai fakan wahala. Ban wani sha wahala ba gaskiya. Na so kaina ko kar in so kaina. In na so kaina zan iya ba wa kaina 7 saboda na san waƙoƙin ban san sunayensu ba. Amma in ban so kaina ba 5 zan ba wa kaina. So 5. To masu kallon mu na gode sosai kun ga yadda aka fafata da ni. Da yawa dai abin da ɗan kunya wance wasu ba. To ku kasance da shirin Canki Baiti a tashar Rabsmada TV akan YouTube channel. Bye. Canki Baiti